lokaci ta kai da za mu nuna junanmu kauna kamar yadda littafi mai sarki ya ce ka so ɗan uwanka kamar yadda kake son kanka. Ina babanmu, ina mamma, ku zo mu yi rawan kauna. Ina babanmu, ina mamma, ku zo mu yi rawan kauna. Ku sha kauna mu rungume juna, ku zo mu yi rawan kauna. Ku sha kauna mu rungume juna, ku zo mu yi rawan kauna. Allah ya ba mu rai kyauta, ku zo mi rawan yabo. Allah ya ba mu rai kyauta, ku zo mi rawan yabo. Kana da rai kyautan Allah ne, ina da rai kyautan Allah ne. Yanka na mu taka. Ina babanmu, ina mamma, ku zo mu yi rawan kauna. Ina babanmu, ina mamma, ku zo mu yi rawan kauna. Ku sha kauna mu rungume juna, ku zo mu yi rawan kauna. Ku sha kauna mu rungume juna, ku zo mu yi rawan kauna. Abokanai na ko kuna ƙaunar juna, iyaye na ko kuna ƙaunar juna, ƙawaye na ko kuna ƙaunar juna, ƴan uwa na ko kuna ƙaunar juna. Iye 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 na na ye.